Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna al'amarin zuci. Kashi na 8, wanda marubuciya Aziza Idris Gombe ta wallafa. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Adil yana barin gidan Jahi ya wuce gidan Sagir. Yana shiga falon shi a nan ya same shi yana ta duba wasu takardu. Hannu ya sa ya rufe files ɗin. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allah za mu ci gaba. Ɗago kai ya kalle shi ya ce lafiya. Adil ya dube shi cikin ɓacin rai, don Allah idan ba ka tsoron fushin su Abba. Idan har auren nan ba zai yiwu ba ka tausaya wa yarinyar nan. Wallahi tana cikin matsanancin damuwa. Tun tana iya ɓoyewa har ta gagara. Na fahimci damuwarta kuma tana da gaskiya. Yaya za a yi a ce matar da ke shirin aure amma baka damu da ka san ko wace ce ita ba, bare har ka bari ta fahimci ko kai wane, ko ka fi so ita ma tana zuwa sai a ce ba ta da lafiya ta tafi garinsu. A nan ne Sagir ya miƙe tsaye yana dakatar da Adil. Na ji duk abin da ka ce, amma kar ka ƙara jawo waccan maganar. Anisa ba ta da wani abin yi da waccan maganar, kuma ba na son ma ta san da ita. Sannan idan kawai ganina ne matsalarta, da kai da ita kun samu babban aiki, saboda a haɗuwa biyu da nai da ita na fahimci kowace ce Anisa. Ba na buƙatar wani ƙarin lokaci da ita, domin na ci gasar gwajin maza da take so ta yi a sikeli don ganin ko ya kamo ƙafan mahaifinta ko ya ɗara a wurin daraja. Saboda haka idan har ganin Sagir ne matsalarta, daga yau ba ta da matsala ta saurare ni ƙarshen sati. Ya buɗe fayil ɗinsa sannan ya ce, aiki nake yi kafin ka shigo idan ba za ka damu ba. Adil ya murmushi, ba laifinka ba ne Sagir. Abu na ƙarshe kuma ka nemi wani ɗan aiken, don na gama nawa. Kuɗinka ba za su iya biya na aikin da nake maka ba. Allah ya tashe mu lafiya. Ya sa kai ya fice daga falon a fusace. Sagir ya sa hannu ya shafo kan hancinsa da tsakanin idanunsa cikin damuwa. Haka ya kwana cikin rashin kuzari saboda duk abin da zai je ya dawo. Bai taɓa ƙure Adil ba, yau kuma akan maganar auren nan ya ɓata wa abokin shi rai. Haka aka yi kwana biyu ana takun tsaka tsakanin abokan biyu. Daga ƙarshe dai Sagir ya yanke abin da ya shirya. Cikin rigar sweatshirt ɗin shi ja da farar shirt da ƙasanta ya haɗa da wandon chinos kasancewar ana ɗan taɓa sanyi. Takalmi sau ciki mai laushi ya saka Cristalo na Hugo Boss. Turarensa ne na kullum ya saka, sannan ya fito ya ɗauki motar shi bai tsaya ko'ina ba sai gidansa Anisa. Anisa dai da ta samu saƙon isowar Sagir haɗa rai ta yi a ranta ta ce, mutum sai iko. Shi wato komansa a tsare yake, amma bai damu da tsarin al'amuran mutane ba ko? Wata zuciyar ta ce, ya san ba ki da abin yi ne, ai koyaushe kina zaune cikin gida. Sai da Kazina ta sake shigowa ta ce, wai ba za ki fita ba ne in ji momi, kin ajiye mutum kin tsaya kina ta mulki. Anisa ta buge ƙeyar Kazina ta ce, kuma duk abin da momi ɗin ta faɗa sai kin maimaita ne? Ai ina fitowa yanzu. Ba duka fa na faɗa miki ba, ta ce wai an ishe su da sintiri cikin gida, sai ka ce a kan ku aka fara aure. Anisa ta tsaya kawai ta yi tana tunanin, wayar shama Uncle Sagir kam ya zo gidan nan da har za a sa masa ƙahon zuƙa. Ta ƙarasa shirinta cikin ɗan hanzari, doguwar riga peach color ne ta saka.
ta saka ƙaramin mayafi mai kalar ƙasa da ya turu chocolate kala. Ta fito falon dadi na ciki ta same shi an riga an kawo masa kayan ciye-ciye. Kamar kullum gurin zamanta na gado ta je ta zauna kamar zai yi magana ya fasa. Bayan sun gaisa ne ɗakin ya shiru sai ƙarar na'urar sanyaya ɗaki da ke tashi. A hankali, ke nake saurare na fahimci kin buƙaci ganina. Ta rasa me za ta ce masa duk sai ta nemi ƙarfin halinta da uwar surutunta ta rasa. Kwarjini wannan mutumin ya yi masa yawa shi kaɗai. Na san zuwa yanzu kin fahimci tsadar lokaci. Idan kin gama ganin nawa za ki iya sanar da ni saboda ina da sauran abubuwan yi. Kin san da duniyar Anisa ce kawai. Akwai abubuwan yi a cikinsu ni ma ina da shi ba duniyar ki kaɗai ake da abin yi ba. Wannan kalaman nasa ya sa ta ɗago kanta ta ce, wai me kake jin tsoro ne game da sakewa mace? Zuciyarka da ruhinka da har zai sa ka gagara fahimtar macen da za ka aura. Idan kallonka nake bukata ina tsammanin wannan aikin hoto ma kaɗai zai gamsar. Ina son sanin abin da yake a tare da ni da kake ƙin haɗa lokacinka da nawa. Ya ma rasa abin cewa jin abubuwan da suka fito daga bakin 'yar fuskar yarinyar nan. Ya tabbata da Aisha ce ko wata ba za ta faɗa mashi wannan maganar da ta faɗa mishi wannan maganar to tabbas sai ta samu rabanta. Amma ga mamakinsa ya gagara cewa komai. Ko dan kana ganin auren haɗi za a mana, ban cancanci ka bani darajar da macen so ta cancanta ba. Ni dai kawai ina son na san aibuna ne tun kafin wannan tafiyar ta yi nisa. Ajiyar zuciya ya ce na fahimci damuwarki, amma ni ba dalilin da ya sa ba ki ganni ba. Ba ni dalili, kuma ba dalili na kenan ba. Na karɓi laifina amma kin ɗan ƙara min lokaci saboda wasu al'amura na su daidaita. Sauke ajiyar zuciya ta yi don ko ba komai yau ta faɗi abin da ke damunta. To Allah ya nuna mana ya kuma ci gaba da shige mana gaba a duka al'amuranka. Sagir sai ya rantse ya ce ba mutumin da ya dace ta yi addu'ar nan da wacce ta warware shi yanzun nan. Domin kuwa ba a taɓa mai irin wannan addu'a ba banda iyayen shi. To an yi min izinin tafiya? Abin ya ba wa Anisa dariya ta ce, haka ake sallamar zance a birni? To kika sani ko ni ba ɗan koyo ba ne ko kuma ɗan koyo ne shi ma ya mayar mata da tambaya. Oh, ashe ya iya zolaya shi ma. A juri zuwa rafi dai wata ran tabbas tulu zai fashe. Ranar da yaka mamakin kowannensu sun samu ni'imtaccen bacci. Yayin da Sagir ya kwana yana mamakin kanshi. Washe gari ya nemi Adil suka yi sulhu saboda a cewarsa an kashe wutar rigimar da take ci a tsakaninsu. Kamar a cikin mafarki take jin gunjin kuka, can kuma sai ihu da alamar bugu. Hayaniyar mutane ne ya sa ta farka don ganin me yake faruwa. Hijabi ta zira ta fito falon. Samiya ta samu ana jibga da ƙyar dadi ya riƙe momi yana cewa, Juwairiya ya isa haka, na ce ki bar ta haka. Nan take jikin Anisa ya ɗau ɓari, ni za ta yi wa ƙarya. Nan Anisa ta ce, ta ga me yake wayarta, ta tashi ta ƙaryata. Sannan yau wannan yarinya har kin kai ki jawo mana abin magana. Da na bi ta Anisa a wannan lokacin da komai ya zo ƙarshe. Ya isa ka ki kwantar da hankalinki sai a yi mata magana. Bugu ba zai canja komai ba. Dadi ka duba fa hotonta a wayar Zaida. Kowa yana yaɗawa a bibi. Su ne 'yan shaye-shayen shisha a jami'arsu. Wannan irin abu da me ya kama. Baba Saratu ta ɗaga Samiha da ta kukumbura don bugu ta yi ciki da ita. Nan fa Anisa jikinta a sanyaye ita da ƙannenta suka koma ɗaki. Sadar suka lallaɓa, sai dai damuwa ya hana kowa baccin kirki a ranar a gida.
Alhaji Mahmud ya zauna yana fuskantar Momi. Ni na sa muku ido ne na ga iya gudun ruwanku, saboda wancan satin an min waya daga makarantar su Samiha ba ta halarta aji. Suna son su ji ko lafiya, don sun shaida min akan sun daɗe da faɗa matata abin da yake faruwa amma ba su ga canji ba. Momi ta ji kamar ruwa ya cinye ta, ashe mugunta ma idan zaki sai ki yi wa 'yar cikinki. A gabanki tana aikata abin da kin san ba daidai ba ne, amma kika sakar mata ta yi yadda take so. Kina sane da ba ta zuwa lakca, amma ba ki ɗau mataki ba, bare ki faɗa min ni na ɗauka. Yanzu abin da kika gani ya miki daɗi? Ai ba za ki so 'yar wasu ta shiga haka ba, balle kuma abin gashi ya ƙare a kan 'yarki. Dama haka rayuwar duniya take, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka kuma duniya ta so shi. Kin ga bugun da kika yi mata za ta same shi sabo, ta ɗaukan an juya mata baya an tsane ta ne, tunda a baya ba a kwaɓe ta ba, kuma yanzu sai a hau jibgarta. Wallahi dadi, ni ko da Anisa ta ce ga abin da ta gani na zaci ko don ta ji haushin abin da ya faru ne za ta yi mata sharri. Me ya faru dadi? Ya nemi ji. Momi ta hau kame-kame. Ke nake saurari. Dan ta kawo labari tiryan-tiryan ta zuba mishi. Sannan da na ji ba ta je makaranta ba na zaci na lokaci ɗaya ko biyu ne. A tunanina idan aka takura mata za ta fanɗare. To gashi yau dai an sake mata da yawa har ta iya shan kayan maye a idon duniya ba tare da jin kunyar kowa ba. Dadi ya nisa sannan ya ce daga yau ba na son waya a hannun kowace daga cikinsu. Sannan kuma na soke makarantar Samiha. Zan sanar a masallatai idan da wanda yake neman mata ya zo ya same ta. Hajiya Juwairiya nan ta faɗi gwiwa ƙasa. Tana roƙonsa, dadi kar kai mata haka. 'Yarka ce, na san ta yi kuskure amma wannan hukuncin ya mata tsauri. Ta dai zauna a hana ta fita a hankali, idan an ga nutsuwarta sai ta fito da miji a yi mata aure. Kar ka manta auren sadaka ba kake magana. Waye zai san halayyar ta jinki ya zo da sunan son ta yake yi ya aura? Kowane mutum mace ta gari yake nema. Yau ko yaran da suke lalata da su idan an ce ɗaya daga cikinsu ya fito ya aura zai ce shi baya so. Don haka ni dai na faɗa miki, ko ta shiga hankalinta cikin nan da watanni 3 ko kuma na ba da sadakarta. Ai ba ta fi ƙarfin sadakar ba, kuma daga yau ita za ta rinƙa yin duk hidindimunta. Zan ba wa masu aikin gidan nan hutu idan ta horu na watanni 3. Za ta fuskanci rayuwa ba wasan yara ba ne. A haka wai har kike mata kwacen mijin aure ko? Ya yi tsaki ya shura takalmansa ya yi bakin ƙofa. Momi ta ci kuka har ta gode wa Allah ta daɗe ba ta tsinci kanta cikin irin baƙin ciki kamar na wannan ranar ba. Ranar Asabar ne Alhaji Mahmud ya kwashi iyalansa suka tafi Zaria domin gaida iyaye. Duk da iyayensu duk ba su duniya, ya riƙi baffansa a matsayin uba da yake shawara da shi. Ita Hajiya Juwairiya dai tun wancan ranar sama-sama take da mai gidan. Da isarsu Zariyan ma ya ce ita da yara zai bar su a gidan iyayenta, shi zai shiga gari yin wasu abubuwa. Gidan Malam Ibrahim mai iri ya isa. Bayan sun gaisa ne yake tambayar shi iyalin. Ai tare ma muke na ajiye su a can gidansu don huta tukunna. Ayya ya yi kyau, kwanaki mun samu saƙo, Allah ya biya ya kuma daɗa rufe asiri. Amin amin baba, dama na zo ne kan maganar da muka yi kwanaki. An tsaida maganar aure ita 'yar wajen nawa. Kamar yadda suka zo nan aka yi tambaya, to yanzu ma sun same mu da maganar rana ne. Shi ne na ce bari na faɗa maka kafin na shaida musu. To amma sai ina tunanin ko na bari a haɗa ita da 'yar uwarta Samiha. Alhaji Ibrahim ya ɗan jinjina kai sannan ya ce to ita ma ta fidda mijin kenan.
ya ce a'a tukunna dai. To kana ganin za a yi mata haka kuwa? Tunda wannan ita har an tsai da magana mutane kuma sun nuna da gaske suke yi. Ai kaga ba za a jinkirta ba kar su ga kamar ana musu wasa da hankali ne. Don haka ina ga a fara yin wannan ɗin. Idan ita ma ta fidda gwani sai a yi mata nata wani lokacin. To baba na gode, Allah ya ja girma insha Allah zan shaida musu sai a yi magana ranar. Allah ya nuna mana, Allah ya sa alheri a ciki. Nan dai Malam Ibrahim ya yi ta sa albarka. Can ya je ya ɗauke su suka shiga cikin gida suka yi gaisuwa. Kowa ya ga Anisa kasancewar su ɗaya ta taɓa zuwa, sai wannan karan ta fi gane mutane da dama. Kwanansu ɗaya a gidan Alhaji Mahmud na Zaria sannan suka koma Abuja. Da yammacin ranar Juma'a ne ta sanar da su mama shirin da baban uwani ya yi na maganar aure. Ya sai da shawarar zai taho da bakin shi nan a ɗaura auren, amma ganin irin bakin nasa ba za su sake ba, yasa na ce a ɗaura kawai a can Zaria. Ke Halima me ya kai ki shiga magana? Tunda ya yi magana a ɗaura a gidan da yarinyar ta tashi, ai ya gama komai. Mama sai ka ce baki san shi ba, mutumin da ya kyamace ni da inda na fito, mai zai sa ya kawo mijin uwani da danginsa su zo su ma su kyamace ta. Ke dai daɗina da ke kina da riƙo, abin da ya wuce fa ya wuce. Ina Halima jikinta ya yi sanyi don mama ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, saboda haka ta yi shiru da magana, amma ita dai ta ce tunda ya san 'yarsa ya je can ya ɗaura mata aure, ita a ta ma kawai ta wadatar ba sai ta je can ba. Malam Habu da haka suka sa ta a gaba suna ɓata baki, daga bisani aka tsaida magana a zo kunnuwal a yi ɗaurin aure. Hajiya don Allah ki bari haka nan, duk da za mu aika musu su inna Munira ma sun shirya komai yadda duk wanda aka gayyata ba zai samu mushkila ba. To ai dole ne mutum ya duba, tunda kin ga ba za ka tara jama'a ka zo ka ji kunya ba ko? Umaira ta ce ho Hajiya, duk farin ciki ne ni kamar yaya Sagir ba ɗan fari ba. Hajiya ba ta ɓata amsa ba ta nufi falonta inda ta bar wasu baƙi suna jiranta. Sagir ne ya shigo ɗakin yana neman ta, Hamdiya ta ce tana tare da baƙi a falonta. Kai ni fa shi yasa ba na son bikin nan. Duk abi a takura mutane, mutum da gidansu ana shi sakewa. Yaya Sagir don kai fa aka tare bai kamata ka dinga magana ba. Na ji ina Azhan tun shigowa ta ban gan shi ba. Na kuma haɗu da maman shi a falon ƙasa. Yaya Kamal ne ya fita da shi. Ya nemi bakin gado zai zauna ya ga kaya dili. Don Allah ki kira yaran nan su kwashe kayan nan, sai ku bar guri duk kaca-kaca kamar tashin duniya. Hamdiya ta kula dai kamar akwai abin da yake damun yayan nata, don haka ta nemo masa Hajiya ta samu ya fita ko za su samu su huta da mitar da yake ta yi. Anti Samira ce ta shigo ɗakin, lafiya ko yau na ga yaya Sagir a birkice yana tambaya ta Azhan. Kamal ya dawo da shi amma bai tsaya ta kan shi ba kuma ya fice a gida. O ke ma dai kya faɗa, kamar wanda ya zare haka yake. Haka auren ke razana maza har da irin su yaya Sagir. Anti Samiya ta samu kujerar da ke gaban gado ta zauna. Kika sani ko antin naki ce ta razana shi, tunda aikin san shi ba daga nan ba. Anti Samira kenan, sai kin ganta wato wata kamila da ita. Haduwar mu ta farko ta burge ni, domin ba ta da wani irin iyayi da wannan matan suke da shi. Kuma yarinya ce wallahi yayi dacen mata, tsakaninta da Allah take zama da mutum, kuma ta faɗa maka abin da ke damunta. Ai ki ce yayi sa'a ma, to me zai tayar masa da hankali? Sai dai na ji an ce iyakarta sakandire ce ko?
Hamdiya ta san halin Anty Samira da damuwa da matakin rayuwa, don haka sai ta ce, ai ba daga nan take ba, sai ki ga wanda ba ta yi makaranta ba amma idan ta samu tarbiyya ta fi a kan wata mahaukaciyar mai digiri ɗin. Mu dai fatan alheri kawai za mu yi musu. To Allah ya ba su zaman lafiya, amin. Azahar ne ya shigo da gudu ya ɗare jikin Hamdiya, nan suka ajiye wannan maganar. Adil ne ta sintirin shirye-shiryen saukan baƙi a Gombe. Aka kama masaukai, idan ka gan shi za ka zaci shi ne angon ɗan hidima. Ta ranar Laraba Anisa da suka zina suka kama hanyar Kunwal. Hajiya Juwairiyya kuwa ta ce za ta zauna saboda kula da sha'anin nan Abuja da kuma baƙi. Randa za a taho da amarya. Gidan su Sagir kuwa Hamdiya, Anty Samira, Hajiya Munira da Hajiya Bana wata kakar Sagir ce suka tafi don taho da amarya, amma su ana gobe ɗaurin aure suka tafi. A Kunwal kuwa Inna Halima da Malam Habu sai inda ƙarfinsu ya ƙare wajen tanadar abin tarbar baƙi. Musamman tun ranar Litinin Malam Habu ya je Gombe domin sayayyar kayan abinci. Alhaji Mahmud ya ba da isassun kuɗaɗe ko da wani abin da zai taso. Haka Inna ta dunƙula da kuɗaɗen da ta jima tana ajiyarsu ta danƙa wa 'yar uwarta Zainabu. Da dogon lis ita da ƙanwarta Salma suka shiga domin haɗa kaya. Ko da dadi ya ji shirye-shiryensu ya ce duk abin da za a kai wa Hajiyar Sagir su bari sai a saya su Abuja a kai. Don haka duk kayan ɗakin da ake sakawa a ciki ya saye su tamkar wata amarya za a kaiwa. Ɗakin Anisa aka gyarawa baƙin da suka taho daga ɓangaren ango. An cire gadon buninta da ya sha da tarkacenta da aka sa katifu biyu, aka yi shimfiɗi na alfarma. Cikin taron Inna Halima ta buɗe sabon kafet ta shimfiɗa musu. Inna Munira da Hajiya Bana kuma aka ajiye su a ɗakin Inna, yayin da ita Innar ta koma ɗakin Malam. Abinci kuwa a madafinta aka samu ake mata. Daga gidan baban Zainabu masu aiki suna can suna ta sha'aninsu. Haka dai ake ta shirye-shiryen biki babu kama ƙafar yaro. Ita dai Kazina abin sha'awa yake ba ta komai fes-fes. Ga randunan mama na ƙofar ɗaki, ko ba ta jin kishi sai ta fito shan ruwa wai a dole. Kankace me wannan ta yi ƙawaye a Kunwal. Falmata ma tana nan da yaranta biyu ana ta hidima da ita. Da dare sun zo kwanciya ne aka shigo musu da lanta saboda babu wuta. An ɗauke wuta aka shigo musu da fitila. Anty Samira ce ta ce don Allah Hamdiya ina yaya Sagir ya samo mata a irin wannan ƙauye haka. Yanzu haka za mu yi kwanan zafi. Kin san an ce matar mutum kabarinsa, don haka ko a cikin rami take sai ki ga Allah ya kawo sanadi sun haɗu. Ki ga dai 'yan mata har da zaurawa yanda suke ta rububi a kan yaya Sagir. Amma sam shi ba wacce take gaban shi, da ikon Allah Anisa na zuwa sai yayi na'am. Haka ne kam, na ji Hajiya sai da ta yi da gaske tukunna ya tsaida maganar auren ma. Hamdiya dai ta kula har da guntun kishi yake damun Anty Samira. Kasancewa tun bayan hatsarin yaya Usman da yaya Jamal a jirgi da ya sanadin rashin mijinta wanda ɗan ƙanin Hajiya ne da ya girma a hannunta. Ya bar ta da tsohon ciki ta zauna a gidan Hajiya har ta haihu. To a wannan lokacin yaya Sagir na fama da tashi matsalar. Don haka aka yi tunanin ko zai aure ta ya ci gaba da riƙonta da na yaronta. Amma Sagir ɗin ya ce a'a, a bar ta tukun ta gama fita daga alhinin rashin mijinta. Idan ta gamu da wanda take so sai ta aura. Ni zan mata komai da ita da ɗanta. Daga nan magana ta salwance bayan da gwaggonsu ya fanna. Wato mahaifiyar Anty Samira ba ta dage ba kan maganar, amma maganar dai ta bi ruwa.
Tun a wancan lokacin ita kuma ba ta yi wani auren ba sai ga shi yanzu da iliminta da wayewarta da komai Sagir ya tsallaka zai yi aure. Wa zai aura? Wata 'yar ƙauye wacce ba ta san komai ba. Ranar ɗaurin aure ne da safe aka shigowa ta kusurwa ko daban. Da lefen Anisa kamar yadda yake a al'adar Kanuri, abin da ba a cewa komai don kaf masu kallon kayan ba su taɓa ganin abin kwatancensa ba, kowa mai tsadarsa. Don haka uwanin Inna dai ta yi goshi. Wannan satin da ya Kunwal ya ga al'ummar da bai taɓa gani ba. Yara da manya kowa bikin uwani 'yar gidan Malam Habu ne a bakinsa. Wasu su ce ai asalin babanta mahaifi ma ya zo wani hamshakin mai kuɗi ne. Inna kuwa sai ga ta tana ba da ruwa ga matan da suka ce ai cikin shege ta yi ta haifi uwani. A wani ɓangaren sai ta ji farin ciki da cin kalabar da aka yi a kanta. Ko ba komai dai garin Kunwal sun ga gatan uwanin Inna. Na Ta'ala kuma yana zaune duk abin duniya ya biya ishe shi. Yanzu kam lallai ya san ya sallamar da uwani tunda ya ga jigajigan da suka taho wannan sha'anin ya san abin ba na yin shi ba ne. Tunda uwani ta sa ƙafa ta tafi yake ta faman da na sanin hakan har jiya bai cire tsammani ba. Amma da ya ga komai yau a idanun shi ya tuno maganar da Inna uwani ta faɗa masa. Lokacin da ya nace da bibiyar uwani duk inda ta shiga a gari. Kwanan shi 3 kenan ƙofar gidan Malam Habu yake wuni ko uwani ta fito su tattauna. Yana zaune a soro sai ga Inna Halima ta fito da mayafi har saman kai. Inna ta dubi na Ta'ala ta ce wani kam saki nawa ka yi wa uwani? Na Ta'ala yana shiru sai wuri-wuri yake da idanu. Tambayar ka nake yi, ta faɗa cikin ɗaga murya. Inna saki 3 ne. To ina tsammanin daidai gwargwado ka san addini, ni ma kuma na sani. Idan ma baka san addini ba to dai ka sani duk duniya ba inda ake saki 3 a kuma ci gaba da zama da mata ko? To don haka nake son ka yi haƙuri da uwani ka yafe ta saboda babu komai a tsakaninku. Kan na Ta'ala na ƙasa ya ci gaba da sauraro. Ni sakin da na yi mata ba zan ce na mata ba ne, domin bai mini zafi ba, saboda ba uwar da za ta so 'yarta ta bar darajar ɗakin aure. Amma abin da ya fi min ciwo shi ne, yadda yarinyar nan ka san tana ɗauke da juna biyu wannan abin ya faru, sannan ba ko kunya ba tsoron Allah. Kuka mata sharri, kuka ɓata mata suna wai 'yata uwani ce ta yaudari wani zuwa ɗaki, bayan kai ka san ko wace ce matarka. Hakan dai duk bai muku ba, ka ɗauki tsumagiya kai ta jibgarta kamar an aiko maka wahayi, ka sa ƙafa ka tsallake ta a halin ha'ula'i. Hakan ya sanadin rashin ɗanta da ta yi. Idan zan yafe maka sakin da ka yi wa uwani na wulaƙanci, ba zan yafe maka bar min 'yata da ka yi a halin kakanikayi ba. Sannan ina so ka san da cewa ka je ka adana yadda kake adana kayan sakawarka a akwati. Rayuwa ce, kai ma zan maka addu'a Allah ya baka haihuwa kuma za a yi wa naka. Tana faɗin haka ne ta share ƙwallar da ya gangaro gefen idanunta ta bar na Ta'ala a zaune. Yana ta famar ruskar kuka yana kaico. Ya kwashi mintuna da dama yana tunanin asarar mace da ya yi a wurin uwani. Shi kan shi shaida ne tun da ya auri wannan 'yar talikar ba ta taɓa barin ɓacin rai ya same shi ba. Ita ce ba shi abinci a baki, ita ce share masa gumi da yi masa fifita. Sai ya yi bacci take sa haƙarƙarinta a ƙasa ta kwanta. To uwa a nan ne za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin, domin kun ji ya juye ya koma wani ɓangare na daban da ba ku sani ba.
Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.